Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da 'ya'yan wani kwamishina da wasu mutane biyu a jihar Zamfara. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauki ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Wasu 'yan bindiga da ba a san suwaye ba sun yi garkuwa da 'ya'yan tsohon kwamishinan jihar wato Bello Dan Kande tare da wasu mutane biyu da suka hada da jami'an civil defense. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu shi ya sanar da hakan a wani takarda da ya baiwa manema labarai a garin Gusau. Ya ce an kashe mutum ɗaya an kuma raunata wani. Ya ce lamarin ya faru ne a gidan tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi da al'amuran masarautu da ke Gamji a ƙaramar hukumar Bakura da ke jihar a ranar Talata. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba. Mun gode.